ana cikin wani irin yanayi a ƙasar nan mata da miji ba zaman lafiya to ni ni abun ma da ya bata muri me ma nayi mata me nayi mata to daga tafiya ta gona kamo dawa da ta gida to me yace a gidan nasu me ake a gidan nasu wanda gidana ba a ci uban na ta ma da bara yake kici da ita kuma ni shike na tsabar wulakanci to alqur'anin ubangiji bazan yi da ai mu wannan wulakanci a gidana ba a gidana ba na nasi da Allah ba gidana ba wannan wulakanci yau daban na gobe daban na jibi daban na gata daban na yau daban matan nan ta suko sati guda kenan tana ta zama gwalwa na su hindi zan yi ni wallahi ba ran dana Suleiman ba ban idan ba hina ta hina kuma Lagos ba Allah shi ne me ran da zaman arewa wannan kun nore dai an kofri da man Allah ya sa suna yi kafin fitila mai daga makaranta sahil labaran al'amuran yau da kullum na gidan radio yar gaba ke gabatar da shirin labaran duniya a yau ne talata muka samu labarin cewa an samu wani magidanci ya kashe uwar gidansa sakamakon ta bata mai rai shi dai wannan magidancin mai kimanin shekara 30 za ku ji daga bakin shi a cikin shirin mu na gaba baba lafiya mai sallan habibu ka amsa ba to kai ina lafiya yanzu na shigo gidan nan baba ta kamata ta fita ban ma san mene mata ba kai ma ki shiga kaje ka ajiye ka takan ka dawo tambaye ku kana karatu mun ku ba kai shiga kaje ka ajiye Allah sarrafa asarar ku in tana ki ba ki dan lake musu ka fito mun a sinema ba ka fito ba zona ana tiyatar kamun naka bari hin ci ba bari ya ba mata lota ta dame ka a kasan ha ba gabaki dai kasa ta lalace mata kana ba su kamun baka ba su Zona Lema Silem baka jina ne na jin ka wai so kai ba har mulki uba sanje ne so kai ba har mulki baba uba sanjo to good luck ne ashe ni asara ma kudin tare nake gaba kin idan ta buƙaci ina asara kudin tare gari da tabbacin babu ci babu sha kuma kai ga asara kudin tare nake to baba ni ma an tambaye ka Allah ya sa na sani baba ka san Sale sai dai ka Sale ne tayara san Sale baba tunda baka san Sala ba kuma ni ma ka tambayan wanda ya sauke ba Buhari mulki ban sani ba to Sale kwartan mama ne idan baka nan yake ba kwartan mama kwartan mama baba la